da duk wanda yake wannan guri ne mana sallama irin ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kamar yadda bayani ya gabata muna wannan guri ne ko ina tsaye ne domin gudanar ko gabatar da sakon uwarmu maganin kukanmu wace ne kamar maza wanda ake cewa kuri ne babu gobarna da barma uwar al'ummar jihar Kano Professor Hafsat Abdullahi Umar Galduje hakika duk wanda ya kwana ya tashi a jihar Kano ya san irin ayyuka na alfairi wanda mai girma gwamnan jihar Kano da gudunmawar mai ɗakinsa Professor Hafsat Abdullahi Umar Galduje da iyalansu da mu da suka ba mu amana ake gudanarwa tun lokacin mulkin farko na mai girma gwamnan jihar Kano da Abdullahi Umar Galduje har zuwa yanzu ayyuka da suka hada da harkar ilimi inda mai girma gwamnan jihar Kano ya ce ilimi ya zama kyauta kuma ya zama dole wato kowa da kowa babba da yaro ya fita ya je ya nemi ilimi musamman ilimin zamani inda ake ta gine-gine a makarantu ake gyara ajujuwa ake horar da malamai ake ba da kayan aiki